ba wasu ba wallahi ƙarya ne wallahi ƙarya ne wallahi. mutum yana ta shan fara ya musa ba lafiya kar wallahi. na zo wucewa yanzu wallahi na ji kana ba wasu baba kaza me ma'anar wannan ba wasu baba abin malam? Wannan dai ba wasu baba sabuwar kasidar murya muka cire ta gayin nan da mata babu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muka cire ta sabuwar kasida shine muka cire ta muna yi ne muna cire wannan amshi ne kaji muna yi amshin bamu da ya shiga baɗi ba shine yanzu muna yin ta ne a watan gayu su fahimta san wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ko ina su gane wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, san wane ne shi kawai ta ko ina ka san ta ko ina na da kaunar manzo Allah. To yanzu ya sai ni zaka iya bani amshin da kuma baiti ko da guda ɗaya ne kacal dan na gamsu. Za a baka amshi ma insha Allah, za a baka baiti. Ba wasu baba ƙarya ne duba kwalaban yawa ne in ba annabi za a ba, in ba annabi za a ba, in ba annabi za a ba, sarki mai sa a rabauta shine shi ɗaya ne ya ɗayanta shine. To kai insha Allah wannan mun cire ma dan gobi kenan daga cikin kasida ta mu. Kai gaskiya abin yayi daɗi kuma yayi kyau sosai. Wato wannan salo ne wadda kuka cire na gayi. Wannan shine na gayi manzo Allah. Kamar dai yanda na fuskanci wakar kamar dai ta rapin ne. Kamar ta rapin ne amma wato ta ko ina rapin ma ba za a bari ba sai an yi annabi. Sai an yi annabi ko ta ko ina san wane ne manzo Allah. Gaskiya mutumi na wannan abu yayi kyau. Allah ya dafa mana kuma Allah ya ƙara basira. Amin amin. Yawa mun gode. Za ku same ta a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu Hababu Gazo Online TV, ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka 070 17 87 75 17. Mun gode.